Wai shin me ake nufi da bikin sallah? Bikin sallah dai sabuwar abu ne, ko kuma ce sabuwar aba ce ta shigowa Hausawa bayan zuwan addinin Musulunci. A da can kafin zuwan addinin Musulunci babu ita. Zuwan addinin Musulunci ya haifar da bikin sallah. Ana gudanar da shi ne kuma a lokutan ƙaramar idi da kuma babbar idi, wato babban sallah da ƙaramar sallah. A wannan lokaci na bikin sallah akwai bukukuwa da ake gudanarwa da yawan gaske. Daga ciki akwai hawan sallah da sarakuna ke yi da dawakai. Akwai kuma bukukuwan da sauran jama'a ke yi waɗanda suka shafa kaɗe-kaɗe da wake-wake da gaishe-gaishe har ma da kyaututtuka da ziyarce-ziyarce tsakanin al'umma. Hawan sallah shi hawan sallah biki ne da sarakuna ke gabatarwa a ƙasar Hausa. Akan fara bikin hawan sallah ne daga filin idi. Sarkin yanka yakan yi hawan sallah da hakimansa da wasu na kusa da shi da sauran masu rike da mukaman sarautar gargajiya. Kowane ɗaya daga cikinsu zai hau dawakai da tawagarsa cikin kwalliya daga su har dawakansu. Idan aka gama wannan na ranar farkon to shi kenan sai kuma washe gari a ci gaba, wanda kuma wannan yakan sha bambam da na ranar farko, wanda sarakuna ne suke kai ziyara zuwa masarauta ko kuma ce masarautu daban-daban. Kuma kowace masarauta akwai takamaiman wani wuri da sarki ke zuwa a wannan ranar, su kuma jama'a su fito gefen titi suna mika gaisuwa ga sarki, fadawa kuma suna sauran bukukuwa. Daga cikin sauran bukukuwa da mutane kan yi a lokutan sallah akwai kiɗan kalangu da ake yi wa 'yan mata suna rawa. Akwai makaɗa da mawaka da suke gudanar da wasanni ciki har da makaɗan bandariya da makaɗan jama'a da sauransu.